annabi Musa alaihi salam ya taba yin addu'a yace ya Allah ka nuna mun abokin zamana a aljanna, ya Allah ka nuna mun makwabcina a gidan aljanna. Allah ya ce ya Musa ci gaba da zaunawa inda kake, duk wanda ya fara wucewa gaban ka shine makwabcinka a aljanna. Annabi Musa ya zauna ya kura wa hanya ido wa zai wuce. Can sai ga wani matashi yana sauri ya zo ya wuce. Annabi Musa sai ya tashi ya bi wannan matashi bai san ana biye da shi ba, ya je ya samu wani gida ya shiga. Yana shiga wannan gida mai gajeren katanga. Annabi Musa daga waje yana hangen matashin, ya shiga daki, ya dauko wata tsohuwa, ya dauko wata takarda, ya bude, ya dauko hanta ga sassa, yana matsawa yana sa mata a baki. Bayan ta ci, ya bata ruwa ta sha, sai ta daga hannu ta masa addu'a, sai ya dauke ta mai da ta cikin daki. Kun san me yake faruwa? Ya jiyo zai fito sai Annabi Musa ya tare shi, yace kai bawan Allah wace ce wannan matar? Yace uwa ta ce. Me ka kawo mata? Yace hanta na kawo mata domin ita tafi sha'awa, wata ran da ko nake yi in sayo mata. Yace naga ta daga hannu tana maka addu'a, mai ta roƙa maka? Yace bai shafe ka ba. Yace don Allah ka gaya mun. Yace wata addu'a ce tun tana iya yi da ƙarfi, yanzu ba ta da ƙarfi, ba ta iya daga murya. Abinda take mun addu'a duk sanda na kyautata mata sai ta ce ya Allah ga ɗana nan ya kyautata mun, Allah ka sa ya zama makwabcin Annabi Musa a cikin aljanna. Annabi Musa ya ce kai saurayi abshir fa inna Allah qad istajaba da'wataha, kai murna Allah ya karbi addu'arta. Ya kai ka san Allah ya karbi addu'arsa? Yace ana Musa ibn Imran, ni ne Musa dan Imran, na roki Allah ya nuna mu makwabci na aljanna. Allah ya ce wanda ya fara wucewa shine makwabci na. Yace kuma kai ne ka fara wucewa. Ku kyautata musu su muku addu'a. Wani ya taba tambaya ta, wai ala gafarta malam me yasa baka tsoron malaman bid'an nan? Wai me yasa malaman bid'an nan baka daga musu kafa? Waɗanda ana ga za su iya tohuwa mutum ya wuya mutu, amma sai ka zo ka hau kan mimbari ka musu saitin hamma da gyaran kafureto. Wai me yasa baka tsoron shiga rikici? Na ce kun san dalili? Suka ce a'a. Na ce uwata tana nan da rai tana mu addu'a. Duk sanda zan fita, wallahi yanzu ma da zan taso sai da naje. Ta ce Allah ya maka albarka. Ina za a je? Na ce za mu je da'awa, za a je Maiduguri, za a je Naija, za a je Kalaba. Ta ce Allah ya tsare, Allah ya karbi aikin da kuke yi, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya tsare ku daga dukkan sharrin masharranta. Tana gamawa da na jiyo na fito na tsaya, na ji wani karfin da ban taba jin irin ta ba. Wallahi shehu ko gaba da gaba ya zo 1 bro saboda tsohuwa ta riga ta yi addu'a. Kai ku ce Allahu akbar. Annabi Musa ya fusata da Fir'auna, yayi wa Fir'auna wata addu'a mai rabbana guda uku. Ba Annabi Musa ba, ko kai addu'a da rabbana guda uku, Annabi ya ce Allah zai karba. Annabi ya ce in bawa zai yi addu'a ya daga hannunsa ya ce ya rab, ya rab, ya rab, ko rabbana rabbana rabbana. Allah da kansa zai yi magana ya ce sami'tuka ya abdi fas'al tuta. Allah zai ce na ji ka ya bawa na, tambayi abin da kake so maka. To ga Annabi Musa da kansa yayi addu'a da rabbana guda uku. Annabi Haruna yana cewa amin. Mai addu'ar Annabi, mai amin din Annabi, addu'ar kuma akan kahirin Allah Fir'auna. Suratu Yunus. ربنا إنك قد آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك. فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا. من ربنا ديا. ربنا ليضلوا عن سبيلك. من ربنا بيو. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. الله يكرمك وبيكربابا. ولقد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. النبي موسى na gama addu'ar Allah yace ya karba zai halakar da Fir'auna, amma bai halakar da Fir'auna ba sai da aka yi shekara 40. Atadaruna limaza? Kun san me yasa Annabi Musa ya ce Allah halakar da Fir'auna
annabi Haruna ya ce amin, amma Allah bai halakar da Fir'auna ba sai da aka shekara 40. A tadaruna limaza? Kun san dalili? Kun san dalilin da yasa ga addu'a ta karbo Allah ya ansa, amma aka kyale Fir'auna sai da ya shekara 40 aka halakar da shi? A tadaruna limaza? Malamai suka ce saboda uwar Fir'auna tana da rai, yana kyautata mata, tana cewa ya Allah ka tsare mun ɗana, kar ka bari in ga mutuwarsa, kar ka halakar da shi gabana. Allah ya ce tsohuwa tun da kina wa Fir'auna addu'a mun karba, amma addu'a da muka karba ta tsaya sai ran da kika bar duniya. Bata mutu ba sai da ta shekara 40 sannan ta mutu. Allah ya ce to Fir'auna daga yanzu security ɗinka ya kare. Aka dauke shi aka je tsakiyar ruwa aka bashi 1+7 dai. Wannan shi zai nuna maka girma da ƙarfi na addu'a. Ya ku bayin Allah matasa, za ku koma gida ku kyautata wa iyaye? Za a je a kyautata wa tsohuwa? Daga yau tsoho zai gagata, daga yau tsohuwa za ta gagata. Ba za ku ƙara saba umarninsu ba cikin bin Allah. Duk wanda ya yi wa Allah alkawari ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ko kun ki ko kun so ku san fa za ku mutu, kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Ko kun ki ko kun so za a tada ku, wa nufika fi suri fa sa'iqa man fi samawati wal ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun.